maza kun take maza sa maza gudu alaihi san multimedia gare ku na zo da salon kiɗan gaida maza. Wannan ai sai ku samari. Haba Alhaji. Ku bar mu dai akan ta. Alhaji a zauna Mun yi kyau akan ta. Haba Alhaji. Alhaji mun ji daɗin zuwan ka wallahi. Alhaji muna da kai a ganin gumma. Mun ji daɗin zuwan ka ne. Muna da kai a ganin kowa. Alhaji gida da mutan gida mai ikon sama. Zaman ka nake ko ina nake ba na azama. Irin wata ne fa. Irin wata ce. Wallahi irin ta ce. Alhaji wannan da kuma haka wata. Alhaji daban ne wallahi. Wannan ta haka. Wannan Alhaji daban ne wallahi. Ya haji. A gurin Muhammadu manzon ka shi muke da yayi. Ranar ka bani. Sahabu ka sa wanda masu shayi. Shakuwa shirin ka saka da ni hadin kiɗan da maza. Ai Alhaji na jira inda. Ta wata wani kare mun gani babban tafiya. Ana cewa Mai taimako ta kariya. Kiran ka nake ko ina kake rike gaskiya. Kwana biyu ba caji Alhaji daga zo ka yanzu ka caji hala fara samu. Me yasa nake jin daɗin zuwan ka Alhaji? Ai na sani. Ai muna jin daɗin zuwan ka wallahi. Harka ne. Bara ku. Ai abin da nake so in ga muku. haka ne Alhaji. Kada ku saurara kowa. Wannan haka yake Alhaji. Duk wanda shi ne Wannan haka yake Alhaji. Taka shi kawai. Wannan ba ku tunda kuna da Ita rimi ma za mu. ba matsala. Mun ga hano ne. Wannan haka yake Alhaji. A burare Alhaji. Ku yi amfani da wannan mota mu ta daban. Allah ko Alhaji. Ta daban shi. Gaskiya ne Alhaji.